وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin kowa da komai, wanda ya bamu lafiya, ya zurta mu da numfashi, muka sake halartar wannan sati, wannan juma'a, dan shaida ibada wacce take babbar ibada ce sallar juma'a. Ya ku al'umma musulmi, yana da kyau mu rinka tunatar da kanmu lokaci bayan lokaci hadarin da ke fuskantar wannan al'umma a duniya gabaki daya. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci ka gane abokin gabanka, ka san kuma shirin da abokin gabanka yake yi maka, don kai kokari ka kare kanka daga sharrinsa da makircinsa. Sannan abu ne, duk wanda ya bi tarihin musulunci ya san cewa addinin musulunci ana yakar sa tun farko da ya bayyana. Kuma makiya Allah sun yi alƙawari matukar suna da numfashi ba za su bar addini ba sai sun yaƙe shi. Wannan addini naka da kake ji da shi, wannan addini naka da kake fatan Allah ya kashe ka kansa, to lalle akwai makiya da suke fada da shi, suke fada da irin ka masu riko da shi. Lokacin da ka san hanyar da kake bi akwai abokanan gaba makiya, to kaga sai kai tanadi ka san yanda zaka kauce musu akan kiyayya da gaba da zasu yi ma. Za a ci nasara akan ka kwarai idan aka fake ka baka san ana fakon ka ba. So ya kamata mu sani cewa tun lokacin da Allah ya samar da wannan musulunci a bayan kasa, to lalle wannan addini ana ya kasa, kuma wannan sunna ce ta Ubangiji, bai sa mu ja da baya ba. Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. هكا الله يكي ميمي تقوانكي أبن دي فارو أداء سي الله يتميمي تاشي أير من الشيكرو دمو بن يجي يبن بن چي فكان وطن دسك إيماني أتكنكو كما يدوكي ما سو شهادة وان دسك متوى تانير الله الله كأذر تامو دمتوى تانير تشهادة. Addinin musulunci a wannan zamani yana gamuwa da matsaloli masu tarin yawa, yaki daga abokanan gabansa dare da rana ta kowace hanya, tare da ainihin wato duba ina ne madaka da za a doki musulmi a karya su ko jama'ar a yi musu illa. Kar ku taɓa tunanin za a yaƙe ku ne kaɗai da bindiga ko da makami, a wani lokacin ana bin hanyar tattalin arziki sai a ga yaya za a yi a saidara muku ko a dora muku wani abun da zai karya tattalin arzikin ku. Saboda idan kuka shiga cikin talauci da rashi da bukata, to ba za ku iya yin abubuwa da yawa ba. Yana daga cikin hanyoyin yakar mutum a karya masa tattalin arzikinsa, a toshe masa hanyar samunsa. Duk mutumin da ya waye gari ba ya da hanya ta samu, to yana cikin rauni, to ba za ka iya yin komai ba. Yanzu duk inda ka ga mutum yana da ƙarfi, ko wata al'umma tana da ƙarfi, ko wasu mutane suna da ƙarfi, to dole sai in ya zama suna da ƙarfi ta hanyar tattalin arziki. To wannan kuma ba sai na yi bayani dalla-dalla ba. Ku duba yau yanda aka gadan mana talauci a ɓangaren mu. Ku duba yau yanda kasuwancin mu ya karye, harkar kasuwa ta lalace. Ku duba yau yanda aka hana mu noma, noma din nan tushen arziki Bahaushe ya ci. Da yawa mu dai a nan Najeriya, musamman arewa, da yawa yanzu wurare duk wannan damana da Allah Ubangiji ya saukar, wallahi wasu ba su iya noma. Ba wai babu ruwan ba, ba wai babu kasar ba, ba wai babu kaza ba, baka isa ka je gonan ba ma.
tuntunin wasu sun dade suna kwana akan bishiyoyi suna gudun hijira kai saka je kai shuka ko kai noma in ka je gonar sai a neme ka a rasa ko kuma a dauke ka a matsayin kadara ayi cinikin ka a ba da kudin ka rashin noman nan kuma shine zai sabbabon mana da yunwa a cikin kasar mu nan da wuce garu kadan na farko dai abinci gashi ba a shigo da shi sannan kuma mu da za inda zamu noma mu ciyar da kanmu din an hana mu mai noma to me kuke zamanin zai saura sai yunwa to lokacin da aka yunwatar da kai kana cikin talauci kana cikin bukata to sai kuma yanda aka yi da kai to ku rike wannan a matsayin gabaci guda daya wanda ake yakan wannan al'umma ka tsaya kai jigum kai tunani kaga wannan illar daga ina take zuwa tuntunin wanda suka shirya wa illar shekaru aru aru kuna bacci sun gama shiryawa sun tsara abu ba mamaki da ƴaƴan ku za a hada a yake ku ba ku sani ba zamani ya zo da wallahi za iya hadawa da danka da iyalinka da matarka da makocinka da abokinka wallahi in ba sa ba da wanda kuke sallah da shi a masallaci da shi za a hada kai wallahi a yake ka a illata ka amma ba lalle ka iya ganewa ko haka rayuwa take amma abin ciwo shine mutun ya wayi gari bai ma fahimci haka din ba idan ka fahimta ka ga an toshi can sai kuma kai can muna fatan Allah ubangiji yayi mana wannan bala'i wannan masifa wannan tashin hankali da wannan al'umma take ciki wanda kuma zai jawo mana wato talauci mummunan talauci idan ka zo babin kasuwanci ba magana ban sani ba dan kasuwa nawa zaka iya jerawa ya ce maka yau alhamdulillahi komai yana tafiya daidai harkar kasuwa komai injin nika ne kuwa da yake nika masara yana samun abin da zai ci ko me ka sai yalan bella ne kuwa zai ce ma kasuwa ta lalace to abin tambaya ya akai ta lalace daga ina ta lalace waye lalata kasuwar ga bala'in hauhawar kayan masarufi hauhawar farashi da tsadar al'amura komai ya zama masifa abinda ka sai shi a bara a irin wannan lokaci yanzu wallahi shi ka ninka kudin sa sau uku sau hudu daman kawai zaka shiga kasuwa ne da kudin ka sai abin da ka ci yanzu ƴan kasuwa fa har an daina ka je ka sai wai wani kaya ka bada wai advance wai gobe zaka dawo ka cika ba sa yadda cewa za a rike kudin ka saboda goben zaka iya dawowa farashi ya canja ba wani kaya da yake da wani wai guarantee gobe zaka same shi a yanda ka same shi yau babu shi al'amura sun lalace kuma an kasa gane daga ina ne wannan tsada na'am annabi ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi sallama yayin da musulmi suka bar addinin su suka sanya son duniya shine a gaban su suka nisanci Allah Allah zai jarabe su da tsadar al'amura da tsadar rayuwa wannan sunna ce Allah ya faɗa annabi ya faɗa annabi yayi sharhi na bayanin shari'a cewa lokacin da mutane suka nisanci addini to cikin jarrabawar da ubangiji zai musu zai jarabe su da tsadar al'amura zai jarabe su da kashe-kashe da zubar da jini zai jarabe su da alfakar talauci to menene babu yanzu zubar da jini ne ba a yi tsada al'amura ne ba a yi ko yaro karami ya riga ya san tsada al'amura ne ko yaro ya riga ya san tsada al'amura kuncin rayuwa ne ba a ciki ga mu dai muna rayuwa muna tafiya a bayan ƙasa kawai dai muna dai jiran dai kawai Allah ya dauki rayukan mu kawai ga bala'in cututtuka shi ma zo a cikin hadisi al'amrat cututtuka shi ko wannan ba sai na tambaya ba yanzu nan iya dan masallacin nan zamu bi layi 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 mu cire wanda bai da kowace cuta ko daya a jikin sa zai wahala sai dai yan kananan yaran da musamme suke yi ba amma kowa da abin da aka liga masa kowa da wani abin da yake damun sa shi ya sani tsakanin sa da Allah da maganin da yake sha ko kuma tsoron wannan abin da yake ji kowa galiban mutane shi ma yana daga cikin abin da annabi ya faɗa a ƙarshen zamani Allah zai jarabe ku da al'amra da ciwuka wanda ba a taba sanin su a da ba yanzu iyayenmu da kakanninmu na da da suka shekaru a baya ba san me hawan jini ba ba san shi ba ba san me ciwon suga ba ba sani ba me ciwon zuciya ba sani ba me ciwon wane ne ba sani ba ciwuka malam na bala'i malam
ciwon koda, ciwon manene, ciwo na mutuwa, ciwon da kawai yana riskar ka, kawai ka riga ka san ka fara hada kayan ka, yana nan duk a jikin mu gaba daya, ciwon da baya warkewa. Waye yake hawan jini aka ce ya warke? Waye? Waye yake ciwon suga aka ce ya warke? Waye? Ciwuka ne na kai dan Adam kabari. Waye kamu da ciwon koda aka ce wai waye warke gaba daya? Ciwuka ne da in sun kama ka kawai sai dai ka shirye ka tanadi kudin magani kawai. Kai ta maleji, ita cin kudin ka, kai ta fama, to wannan ma yana cikin bala'i. Allah ya jarabe ka da talaucin da ba za ka iya sayan maganin ba. Kuma ya jarabe ka da rashin wadatattun asibitoci, ya jarabe ka da rashin wadatattun likitoci, da kuma ƙwararrun likitocin. Musibu dai ga sunan. In Allah ya baka kudin ma sai ya ajiye ka a ƙasar da ma ba a san ma kimar dan Adam ba. Aje a baka ma sai a shekara 15 ana baka maganin da ba shi ne ciwon ka ba. Wallahi akwai mutumin da yake makusanci na ne cikin yan uwa, yace wata rana ya tafi kasar India ya je a yi masa general check up. An je ana duba shi ana duba, yace aka ce me yake damu? Ke ce wallahi ulcer ne yake damu sa. Tun yaushe ulcer ne? Yace ai yau kusan shekara kusan 15-16 yana fama. Yaje da himilin jaka na magungunan ulcer da ake ba shi. Wallahi da suka kai shi suka je suka duba suka sa shi a na'ura inji na zamani. Aka duba shi aka ce ai baka taba yin ulcer ba a rayuwarka. Yace what? Suka ce baka taba yin ulcer ba. Ba ulcer a jikinka. Yace wani matsala ne kawai a cikin ka, ga dan magani nan kadan wanda bai kai haka ko dala 100 maganin bai kai ba. Aka ce ka daina shan wannan magani zaka mutu. Yace ai likita da zan mutu da na mutu tuntuni shekara 15 suna dura mu wannan maganin. Wannan ni da shi muke magana yake ga mu. Amma shekara 15 an dora shi akan wannan duk inda yaje kawai ulcer ne ana ta zabga masa magunguna. Allah ya sa yana da nisan kwana kuma cikin taimakon Allah da ya taho da wannan maganin da bai wuce dala 100 ba yazo yana shan sa a gida duk abin da yake jin nan sai ya daina. Yana faruwa da ka ji amana sai ai ulcer ne ai sai ta zabga maka allura sai ta dora maka kwayoyi yaje ma ya sababa maka wani bala'in baka ma sani ba. Mallam dan Adam talakan Najeriya abin tausayi ne mallam. Kawai kai addu'a Allah kada ya jarabe ka da ciwo. Kada Allah ya jarabe ka da ciwo. Da yawa akwai waɗanda wallahi suna mutuwa, suna kwanciya, su mutu. Billahi azimu mallan sun sha magunguna ne waɗanda bai da alaka da ciwon da yake damun su. Kuma mutun yakan mutu bai ma san me yake damun sa ba. To ku dauka wannan shi ma yana cikin ibtila'i, rashi, talauci, bukata yakan jawo ya accumulating waɗannan abubuwan su haɗu su zama to bala'i a rayuwar dan Adam. Allah kare mu. Daga cikin hanyoyin da makiya Allah suke bi na fada da addini ko na fada da al'ummar musulmi akwai hanyoyin da dama. Na farko dai Qur'ani ya gaya maka walan tarda anka al-yahud wa lan-nasara hatta tattabi'a millatahum. Da yahud da nasara ba za su taba yadda da kai ba, ba za su taba yadda da kai ba sai ka ba hanyar su. Zaman lafiyar ku, ku daina musulunci ku bi su. Kuma Qur'ani ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yuruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba za su taya karku ta hanyoyi da dama har sai sun juyar da ku daga addinin ku in sun samu dama. Ya da barna a cikin mutane shi ma fada ne da musulunci da al'ummar musulmi. Nashrul fasad da ya da ainihin wato sha'awa, abubuwa na sha'awa. Saboda in kuka rungumi sha'awa to za ku bar Allah. In kuka bar Allah kuma ba bala'in da yafi barin Allah. To yau ku gashi nan abubuwa na sha'awa nan gashi nan da jefa sabani a tsakanin musulmi mallam. A sa musulmi su ta mada a tsakanin su. Kowa ya ji a cike yake wallahi ba a isa min kaza ba, ni ma wallahi ba a isa min kaza ba. Kowa ya zare kwanjin sa yana kokarin ya yaki dan uwansa musulmi. Tintinin suna can a zaune suna rike da remote control din suna ta daddana mana. Saboda me in aka an aka bar mu muka zauna lafiya kanmu a hade to ai za mu ci gaba. Amma idan aka hada mu fada da gaba da kiyayya a tsakanin mu to kaga ai an samu nasara. Yanzu zamu shagaltu ne da fada da junan mu ba wai ya zamu ciyar da addini gaba ba. A daidai wannan lokaci da muke cikin irin wannan fasadi da barna da ainihin wato taimakon mabarnata tamkinul mutamarridina wa iyalatihim abawa wato yan kayar baya dama a taimaki yan ta'adda a tallafe su a basu agaji a basu makamin da gwamnati ba ta da shi a basu makamin da dan sanda da soja ba ya da shi a basu karfi a wayi gari jami'an tsaro suna jin tsoron su to ba yanda za a yi kwana lafiya kwanta.
daka duk abin da kuka sa gaba wargajewa zai to duk shi ma wallahi ku dauka wani abu ne shiryayye da aka shirya mana dan ana so a biya wata bukata nan gaba akan wannan masifa da ake ciki idan ka zo ka tsaya ka karanta wadannan abubuwa gabaki daya to zaka ga ciwon gaba daya yana karewa ne akan talaka bala'in yana karewa ne akan wa akan musulmi kuma ka tsaya kai tunani gaba daya abun sai kaga yafi tsanani akan bangaren musulmi kai tunani a kasar ka ba zaman lafiya ba kwanciyar hankali ga talauci ga bukata ga rayuwa ta tsoro ga firgici ga rashin tausayi ga rashin jin kai kai kuka kai kuka ka rasa wane ne zai saurari kukanka duka wannan ku dauka wani abu ne da yana bukatar mu da komawa ga Allah mu gyara alakar mu da Allah sai Allah ya saukaka mana wannan masifa da wannan bala'i da muke ciki ga rubdugu da aka yi wa ya mace yau ƴaƴan musulmi gani suke musulunci ya ƴaƴan musulmi mata gani suke musulunci ya cutar da su gani suke musulunci ya ciyar da su baya ana nuna musu zaman su a gida saka hijabi zaman aure ladabi da biyayya da bin miji wannan ana nuna musu wato takhalluf ne ci baya ne da raj'iyya rashin wayewa ne wanda mace ta fito tai kaza aka cusa musu sha'awar ma dugo da neman kansu yanzu da yawa mallan daga cikin masifar da yake damun al'umma mata musulmi shine mace ta rinka neman yar uwar ta mace lesbianism suna nan mallan a gidajen biki suke yada wannan aqidar da yawa yanzu akwai matan da ba ruwansu da mazajen su saboda sun samu solution sun samu substitute sun samu canji a maimakon mazajen su sun samu inda za a biya musu bukata yau an yi wayi gari mace matar aure mai shekara 30 da kaza tana zuwa ta nemi yatta budurwa ya shekara 16 17 wannan ni na san da wannan case din ta neme ta ta koya mata neman mata mace ta nemi yarwar ta mace akan samu mata a gida wance ta mai da wance mijinta wance ta mai da wance matarta saboda me su wadatu da mazajen su to daga ƙarshe abin da zai zo shine ba sai sun yi aure ba ai da yawa za ku ga akwai inda za ku ga mata ba sa yin aure ba samu da wani aure ba sai kai mamaki ah to ba su lafiya ne lafiyar su kalau to ba su sha'awa ne suna da ita a'a suna da wasu hanyoyi ne da Allah ya haramta sai suka riki wannan hanyoyin sai suke bi to yau wannan shine aka zo aka gada mana bayan wannan kuma sai ake nuna wa mace bin musulunci da bin dokar Allah da bin ka'ida a zaman aure ayi kaza ayi kaza wannan ciyar da ita baya ne takura mata ne sai aka samu kungiyoyi da yawa masu kira akan neman yancin mace huququl mar'a huququl mar'a bini bini magana yancin mace a samar wa mace yanci mace yanci mace yanci to shi namiji bai da yanci namiji shi bai da yanci shi ba dan adam bane shi ma dan adam ne kulura akwai siyasa a cikin abin akwai manufa a wannan ne za a yi ta nuna mata ai an tauye miki kaza ai an danne miki kaza ai an tauye miki kaza ai an danne miki kaza na'am akwai abubuwan da ake cutar da mata wannan ko shakka babu duk malaman musulunci suna bayani kamar yadda kuma akwai abubuwan da mata suke cutar da maza dole sai mun kula da wannan to sai a wayi gari ƴaƴan mu ko namu din sun wayi gari suna yakar musulunci yarinya karama musulma a kasar nan ta fito a Facebook tai selfie ta dauki hoton tai video tana zagin aure tana cewa wace tsiyacce take cin aure in banda bala'in takura wa dan adam ba tace wallahi ba za ta yi aure ba za ta yi ba tace ba wani abin da ke cin aure in banda cutar mutane kawai a ciki musulma ce kuma wallahi ka duba karkashin comment din inda ake gaskiyarki kin gane ashe kin fahimta ana ta commenting ana goyen bayanta mallan yaki ya ci mu har gida wannan ƴaƴan mu ne musulmi suke wannan karka dauka ko wasu ne da sauransu to akwai wannan matsala din ayi kokari a raba mace da hijabi a mai da ita tsirara ta rinka tabarruj ka rinka rikici da matarka akan wai ka hana ta fita unguwa fa dan me za a zo a matsanta mu a zo a takura mu ni fa wallahi bazan yadda ba da yawa yau a cikin ku musulmi akwai wanda suke rikici da matansu in za su fita unguwa akan cewa ba za ta sa hijabi ba ko ta je ta dauko dangalallen hijabi ka ce haba da Allah ki canja mu a da Allah ni ka banna kawai matarka wallahi ta aure kaga mutun ya bugo malami akaram kallah ya zan yi da iyali na nayi wallahi ta ki ta sa hijabi ya za ka yi da ita duk wanda ya dauko kara ai ya jakiya shi
daman kai ka san me kaje ka debo ana rikici da su yaranka ma ƴan mata a gida kai ta rikici da su akan su rufe jikin su saboda me akwai abubuwan da ake nuna musu cewa an ciyar da su baya ne rufe jikin nan ciyar da su baya ne yarinya karama ce ta rikici da uwarta akan uwarta ce ta rinka sa hijabi wallahi mallan duk wannan yaki ne da ake mana ta bayan kasa ba mu sani ba wasu suke huro wutar ake shuka mana a gidajen mu kuma television da kake kallo satellite da kake kallo shi ma yana daga ciki ai na gaya maka yanzu an daina yaki wai yaki da bindiga kai tsaye yanzu ba shi yake ba an ci gaba akwai abin da kudin ka zaka sayo abin da zai yake ka wannan tashoshi da kuke kunna ƴaƴan ku tashoshin Hausa drama tashoshin wane ne da India ake kallo da America yanzu an daina kallo yanzu na Hausa su ake kallo nan bala'in yake ciki ka tsaya ka nutsu kaga duk shirye-shiryen da ake wallahi mallan rugurguje tarbiyar mutane suke wallahi wallahi ina ga muku kuma duk matar da ta sanya kanta ko ƴaƴan da suka sanya kan suna kallon wannan tashoshi namu na Hausa da ake sawa wallahi ina ga muku to babu su babu ta musu kidadi ne kuma sai kun yi tarikici da su akan al'amuran duniya dan saboda me ana nuna musu kyawawan gidaje ana nuna musu yadda mace ya kamata ta bayyana kwalliyarta yadda za ta rungume namiji tana sansa yadda za ta irin marayita tana shedanci tana iskancin duniya tana kaza duk kullun shi suke kallo ya za ta karanta qur'ani ya za ta karanta hadisi ya za ta tuna tarihin nana Aisha da ta rayu a cikin kaza ya za ta tuna tarihin nana Hafsa da kanmu muke sayo abinda zai rugurgude tarbiyar mu yaran mu sun iya waka sun iya waƙe waƙe da tsalle tsalle akan karatun hadisi ko karatun salatin annabi akwai yaran da bai iya salatin annabi ba amma wallahi duk waƙoƙin Hausan nan ya iya su saboda shi kullun uwarsa take sa masa akwai yaran da bai iya attahiyatu lillahi ba amma wallahi mallan duk waƙoƙin nan Hausa ya san su akwai yaran da bai san al-ashratul mubashirin bil janna ba bai san khulafa'ur rashidun ba amma wallahi dukkan aptocin nan na waƙoƙin Hausa da kada-kada da waƙewa duk an san su matan mu duk sun san su da lambobin wayar su duk an san su saboda me su ake so a sani wadancan kuma ba a so ku san su dan haka sai kai basira kai tunani kai kokari kai shirye gidanka akan alheri kafin mutuwa ta zo ta dauke ka Allah ya ganar da mu mushrikai ada abinda suka yi shine sun bi hanyoyi na hana mutane bin alqur'ani suka hana mutane bin alqur'ani li alla yahtadi ahadun bihi saboda kar ko mutun daya ba alqur'ani ya shirye da shi dabi'ar kafiri ne baya so musulmi ya shirye da alqur'ani baya so dabi'ar kafiri ne bai yadda ba baya so kuma saboda hanyar su ta kafirci ta rinjayi hanyar musulunci ta rinjayi hanyar alqur'ani to idan yanzu ba su iya fitowa fili suka ce ku je ne karanta qur'ani ba dan bara ku musu da'a ba to sai su kawo muku hanyoyin da za su sa ku bara ku karanta qur'anin ba a dauki hankalin yaran mu da wasa ku duba yanda duniya take taimakon wasa yau bayan da yaro zai tashi wai karanta alqur'ani ya rike alqur'ani ya rike hadisi me zai ba saboda wasanni akwai wasa kullun da yamma akwai wasa kullun da daddare yau ka duba idan za a yi bal yanda kowa hankalin sa yake tashi wani lokacin har magidanta in kaga garin nan kafa ta kana yawo da daddare kaga ba gosulo to akwai bal an tafi kallon bal ne wallahi mallan lalacewar hatta kai ga haka duk ranar da ake wata bal mai muhimmanci to idan ka fita titunan garin nan sai kaga alama saboda me sun gama sai ya zuce mutane akan kwallo akan kwallo wasa wasa da abubuwa na caca caca yanzu caca bi ake cikin kasuwannin nan namu da kuke duk manyan kasuwannin nan na Kano din nan wallahi mallan akwai kiosk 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 da aka kafa na caca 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 ta zamani betting hatta kai ga yanzu idan za a yi kwallo tsakanin club kaza da club kaza akwai kungiyar caca da za ta zo ta ajiye ainihin kiosk dinta ka zo ka rinka zuba kuɗi ai Manchester ce za ta ci ai kaza ne za ta ci kowa ya rinka zuba 5000 2000 3000 wai wai wanda club din sa ta ci to shine ya ci kaza an koya mutane caca akan bal kawai kasunan abubuwa mallan ba a cewa komai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a lokacin da aka dauki hankalin mu akan wannan kuma sai kuma ga kristoci su kuma an taimake suna ta shiga kauyukan mu suna ta meda ɗan kauye da fulanin mu suna meda su kristoci a wannan shekara an dade ba a meda fulani cikin krista a meda mutanen kauye addinin kristanci irin wannan shekara ba a tansir kenan ku bincika a tarihi ku karanta ku ga dala biliyan nawa kasashen turawa suke kashewa
suke turowa kasashen nan na Afirka dan a meda musulmi su zama kirista. Ku je ku bincika ku gani kudi yake sakewa manyan kudi masu kauri. Kaga ba Fulatani yazo yana waka yana waka yana tafi yana kiran Yesu almasihu. Kaga ba Fulatani yazo yana waka an cirewa matan Fulani masu kunya masu hijabi masu rufe jikin su. Ka kula ba Fulatana mai sai da nono duk shekarar da zace tana kawo nono cikin gari baraka taba ganin gashin ta ba. Amma yau ƴaƴan Fulani ne zaka ba Fulatana ta cire gashin ta malam ta daura ribon tana waka ana daukan ta a waya ana daukan ta a hoto malam tana ambatan waƙoƙi na kristanci. A yayin da a yau din nan ana bin Fulaninmu ana ba su MP3 radio MP3 da a cike da fasarar Bible a cike da waƙoƙi na kristanci. Ba Fulatani yana yawo yana kiwo a tsakiyar daji yana rike da radio a kunnensa yana jin wa'azi na kristanci duk ana ta mai da su kristoci. Mu kuma nan muna zaune mun zuba ido mun hada a masallaci mun daga hannu muna Allah ya taimake mu sai mun tashi mun yi aiki kuma sai mun lura da irin waɗannan abubuwa. So yaƙin malam in muka yi ta bayanin hanyoyin da ake bi a yaƙi musulunci da musulmai wallahi ba za mu iya gama ba. Sun gaba da mu akan yayanmu. Yaron ka yau in ka matsanta masa akan zuwa masallaci zai iya daukan cewa ka takura masa ne dan me zaka matsanta masa? Ya zaka ce kullun sai ya je masallaci? Duka wannan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa man hatta annabawa Allah bai kyale su ba ya hana su da abokana ya hada su abokanan gaba wa kadalika da Allah li kulli nabiyyin aduwan min almujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Muna cike da damuwa kwarai da gaske dangane da yanayi da al'umma muke ciki a wannan kasa na ainihin wato korasu da ake da garurukan su da yawa anan arewa waɗannan wasu sun dauri aniyar kuma sun goyi bayan taimakon ta'addanci da jefa talakawa cikin gagani kai an kore su daga cikin gidajen su an kwace musu abinda suka mallaka na arziki da dukiya an sa su gudun hijira an yi musu kwace an dake su an kashe su an hana su noma an hana su kaza. Yanzu garin nan a cike yake zaka ga Kano yanzu a cike take duk inda al'asati zaka ga a cike saboda an yawa a garin shigowa ake ta yi. Alhamdulillah Allah ya yi wa Kano ni'imar zaman lafiya muna fatan Allah ya dada tsare mana wannan gari ya dada kiyayewa sauran garuruka gaba ɗaya. Zaka ga garin a cike suke ta mamaki kace wai mutanen nan wai ina suke zuwa wai mutanen daga ina suke fitowa asuba tana yi zaka ga gari ya cika saboda me ana ta shigowa baki suna ci kowa yana gudowa daga inda yake. Wannan ta sa kuma kasuwanninmu sai kuma farashin al'amura suke ta hawa yan kasuwa su ma suke yanka wuya suke abinda suke ga dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abun tafiyar tayi tafiya kwarai da gaske. Sannan ya koyan uwana al'amari ne ya da ainihin fasadi da zinace da luwadi shi ma wani babban abu ne na kashe al'umma da lalata ta. Duk lokacin da aka sanya wa mutane sha'awar zina aka sanya musu sha'awar luwadi namiji ne mu namiji wannan harka ta neman maza malam ya zama masifa ya zama bala'i. Wallahi malam zaka iya zuwa kana neman wani abu a gwamnati ko kana neman wata alfarma ko kana neman wani abu a harkar kasuwanci wallahi sai kai mamaki babban mutum sai ga yana latsaka wai abun har yawa an wayi gari ma ba a ma jin kunya. Malam akan iya tura maka text message ana latsaka a gaya kai ma din zaka iya zaka yi. Wani dan uwa yace yana cikin tafiya kawai zai yi kiliya fa da wani sai zaro waya ana zaro waya kawai sai haska masa sai bude wayar haka sai nuna mai bidiyon waya yana dubawa yana gani kamar wani abu zai nuna masa sai nuna masa sai ga hoton azzakari na namiji an dauki hoton al'auran namiji yana haka yana haka yana haka yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallah kawai sai fashin dariya ya maida shi aljihunsa. Ashe masu irin wannan ne ta yanda za su tallata maka wannan abin kenan idan kai ma mai yi ne shikenan kawai sai ka bada hadin kai ya zama ruwan dare. Wani lokacin za a baka wani abu sai an yi maka wannan abu kuma ina gaya muku da Allah ya kaddara namiji yana daukan ciki da kun ga mazaje da yawa da ciki a gabansu wallahi to Allah ya sa namiji baya daukan ciki a gani amma wannan abun ya wuce yanda kuke tsammani. Bincikenmu ya tabbatar mana da yanzu hatta yara kanana ƴaƴanmu kanana ba a kyale su ba yara ƴan primary wallahi malam akwai inda ake bin su ana musu wannan akwai musu wannan tsaya kuma an fi sha'awar yaran a yanzu haka dan wanda ya haura wasu shekaru ma ba a sauraron sa saboda ana ga tsufa ya kama shi wannan wato kamar mace ce in ta tsufa to haka shi ma namiji. Wannan fa malam kungiya ce mai zaman kanta kungiyar namiji ya nemi dan uwansa namiji wani kariya ka bawa ƴaƴanka
wani shiri kai na tsare iyalinka kada su fada cikin wannan bala'i na neman maza. Dazuna muku maganan neman mata, matan aure da mata ƴan mata a makarantu na boarding school a jami'o'i. Wannan bala'in ya zama ruwan dare. Mace ta je ta nemi ƴar uwarta, mace ta je ta kwana da ƴar uwarta, mace ta mai da ƴar uwarta mijinta. Wannan is common. Yanzu wadannan abubuwan jama'a kuna ganin cewa basu zamantu sababi na dora mana bala'in da muke ciki ma a yau a ƙasar nan. Ga talauci, ga rashi, ga bukata, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kuma yakar mu da aka yi na sanya wa yaran mu kin ilimi da kin karatu. Ilimin nan da kuke gani na zamani da na addini da shi dan adam yake cin gaba. To yanzu ilimin in kun lura ya fara wahala. Ko ba a ce yaran ku kasu je makaranta ba, sai aka tsananta zuwa jami'a, zuwa jami'a sai da bala'i zaka je. Ka duba fa, yaro in ya samu jami'a wallahi inda ka san an bashi kujerar umara haka yake murna. Hatta kai ga yau in danka ya samu admission a jami'a zuwa ake ana murna ashe wani ya samu karatu a jami'a. Wannan wace irin kasa ce? Wannan wani irin rayuwa ne wannan? To idan suka zauna a gida basu je jami'a karatu ba, a lokacin yan ta'adda za su zo su dauke su yi amfani da su. Bai da kudin da zai je kasuwa, bai da gonan da zai noma, bai da jari da zai sana'a, sannan kuma jami'a da zai shiga yi karatu ya gagare shi, laifinsa kawai shi dan talaka ne, laifinsa bai da hanya. Yara nawa suke da cikakken result mai kyau, sun yi jam din, sun ci duk abin da ake so, sun yi sun ci, amma kuma me, ba za su iya shiga jami'a ba saboda ba su da kudin registration, ko kuma ba su da hanyar da za a dauke su a jami'a. Da haka mutum sai ya zo ya zauna ya rasa me zai yi. Yaro lafiyayye malam sai ya yi ne yana zaune a kofar gida, malam duk lokacin da aka tallata masa ta'addanci wallahi karba zai yi. Ta'addancin fa akwai wanda fa ba sai an fita an buya an daina ganin ka ba, kana zaune a cikin ungwarku da daddare ne kawai, zaka canza riga ka sa kai ka fita kawai, ko ka dan buga mota ka tafi kamar kai tafiya kawai, ka je ka yi barnaka ka dawo. Duk gashi nan muna gani yara suna kwacen waya, duk gashi nan muna gani yara sun iya sun shiga harkar Yahoo, sun iya zuwa shiga account din mutum. Duk gashi nan muna gani ka je ATM zaka dauki kudi ka tarar da wasu mutane suna tsaye a bakin mota ko a jikin mashin ko a daidai sahu jira suke su ga waye ya je ya ciri kudi mai yawa ya fito a bi ka har gida, amma ka shegen duka a karba kudin da ka dauko. Saboda ba su da aikin da za su yi, ba su da sana'ar da za su yi. To wannan ɗaya ne daga cikin illar wato haramtawa yara shiga jami'a su yi karatu. In dai yaro bai da dama da zai je karatu, to dole ina gaya muku wallahi alazimu, wallahi tallahi sai ta'addanci ya kama, sai ya shiga ta'addanci, sai dai in yana da addini. Kuma uwa uba kuma a bi wata hanyar da za a kaskantar da ko a hana yaran wato su ci jarrabawar ma da za su shiga. Yanzu shekara ta gabata ba irin surutun da ba a yi ba, irin faduwar da yaran suka yi a jam. Ina jin a tarihi an dade ba a yi irin wannan wato massive faduwa da yara suka yi a harkar jam din nan ba. Me ya faru? Me dalili? Ka da su aka yi? Allahu alam. Ko dai wani abu aka shigan musu ya dauke hankalinsu ya hana su karatun? Na'am, kowane yaro an hada shi da waya a hannunsa 24 hours. Yaran mu matasa waya ce a hannunsu, chatting ne, su ne kaza, su ne kaza. Kuma iyayensu basu kafa musu ka'idar duba waya ba, basu kafa musu ka'idar rike waya ba. To yaya za a yi yaro ya je jami'a ci jarabawa? Ka ji wata hanyar yaƙin kuma. Ya za a yi yaro ya ci wayek da neko? Ba sa iya yin karatun wayek da neko yanzu, sai dai a ba su satin ansa. Ba za su iya yi ba saboda kun ba su wayoyi. Yaro karami ka sai mai wayar 200, wayar 300, wayar 500. Yaro kullum waya ne game yake yi, yaro kullum blue film yake kallo, yaro kullum yana cikin WhatsApp yana kallon kaza, yaro kullum yana chatting. Karfe 3 na dare, karfe 4 na dare yaro yana kwance a gadansa ya jona wayarsa da caji yana ta abu ne. Yaya za a yi yaran ku su jarabawa? Kun ga wata hanyar yakin ko? To ku kula, duk uban da ya dauki babbar waya ya je dauka ya ba wa ɗansa, to ya shirya bala'in da yaran zai girman bansa. Wallahi tallahi sai dai in ka sa ido a gansa. Kuma ba gata ba ne ba wa yara waɗannan wayoyi. Ku yara ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Yaro idan yana matakin karatu, to ya tsaya ya yi karatu. In kuka bar su suka shagaltu da abin da zai hana su karatu, to zai zama illa a gare su nan da shekara 30-40 masu zuwa. Wai yau kowa alfahari yake, wai kowane uba alfahari yake, wai a ga wai ɗansa yana riƙe da wai, wai babbar waya a hannunsa. Yaya za a yi wannan wayar ta bari kai karatu? Mu ma manya ɗin da muke muna ganin manya ne, wayar sau nawa kake ana makaranta Qur'ani? Sau nawa wayar ka take sa ka makara asuba? Saboda ka kwana kana chatting, a kira sallar asuba baka sani ba, balantana yaron da bai da matar da za ta tashe shi, balantana yaron da bai da wanda zai tsawata masa.
kai kanka karatun Qur'aninka a shekarar 5 da ta wuce, da zikirin da kike shekarar 5 da ta wuce, da zaman da kike tsakaninka da Allah a dakinka a tara ka kana zikiri a shekara kaza da ta wuce, ba za a hada shi da yanzu ba, saboda yanzu an jarabe ka da waya a hannunka, waya da baka iya ajiye ta ko yaushe, baka iya ko a makabarta ne sai ka duba ta, sai ka leka ta. Malam sun yake mu, sun ci mu da yaki, kuma haka muke zuwa muna ta mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma izil islam wal muslimin wa azil ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'da'ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.